Labaran wasannin kwallon kafa. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkanku da raka, barkanku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniya a koyaushe a wannan tasha tamu. A yau ma mun ɗauko muku wasu wato rahotannin kwallon kafa a halin. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kanun labaran. Barcelona na tattaunawa akan Euro 27 akan dan wasanta. Ina son hakan ta faru. Jurgen Klinsmann yana son Lionel Messi ya lashe gasar cin kofin duniya. Wakilin Antoni na Ajax ya nuna tabbaci akan raɗaɗin cinikin Manchester United. Jami'an Man United kuwa sun tashi zuwa Barcelona a yunkurin ƙarshe na sayan De Jong. Dai a cikin labaran namu na yau za ku ji cewa kuma Salah ya zama na 8 a yawan ciwa Liverpool kwallaye a tarihi. Man United kuwa ta huce haushinta a kan Liverpool. Za ku ji cikakken wa'annan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, karakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar kwallon kafa a kodayaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma ka yi subscribe, ka danna alamar like, sannan ka share ɗin wannan bidiyo zuwa ga kowa domin su ma su gani. Kare cikakken rahotannin. Ina son hakan ta faru. Jurgen Klinsmann yana son Lionel Messi ya lashe gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022. Tsohon dan wasan Jamus Jurgen Klinsmann ya goyi bayan dan wasan Argentina Lionel Messi ya lashe gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar a ƙarshen wannan shekara. Messi, wanda ke shirin shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA karo na 5, ya jagoranci ƙasarsa zuwa wato matsayi na 2 a gasar shekara ta 2014 a Brazil. Tauraron dan kwallon Paris Saint-Germain zai yi kokarin kawo ƙarshen shekaru 36 da kungiyar La Albis Salanta ta yi na wato jiran lashe gasar cin kofin duniya ta FIFA, bayan da shafe shekaru 28 tana fama da koma baya na lashe wato Copa America a bara. Da yake magana da Premier ta hanyar Sport, Klinsmann yana wato fatan dan wasan PSG ya lashe gasar cin kofin duniya mai zuwa, wanda zai zama farin ciki wato gare shi. Ya kamata Argentina ta sake lashe kofuna 2 tun shekaru wato 1990, watakila hakan zai faru a wannan shekara. Me yasa ina son hakan ya faru, musamman ga Lionel Messi? Allah ya sa ya yi nasara a wannan karo a matsayin kyautar wato Krismati. Da aka tambayi tsohon dan wasan na Bayern Munich game da wato waɗanda ya fi so a gasar, ya ƙara da cewa, a gaskiya ina ganin cewa don tantance ƙungiya a matsayin wacce kuka fi so, dole ne ku kalli yadda wasannin share fage suka kasance. Kuma a yau Argentina da Brazil su ne 'yan takara sama da wato ƙasashen Turai. A halin yanzu dai, a matsayi na 3 a jadawalin hukuma ta FIFA, Argentina wato na cikin jerin wasanni 33 ba tare da an doke su ba. Tawagar Lionel Messi ta yi wato nasarar sau 4 kacal a bayan mafi daɗewa a jere ba tare da an doke su ba a wasan kwallon kafa na duniya. Ƙungiyar ta Argentina ta kasance a rukunin C tare da Poland da kuma Mexico da kuma Saudi Arabia. A gura a ranar 21 ga watan Nuwamba ne za a fara gasar cin kofin duniya ta kwallon kafa ta lokacin hunturu, inda za a yi wasan ƙarshe a ranar 18 ga watan Disamba. A halin yanzu, Messi yana jin daɗin wato farawa mai kyau a kakar wasanni ta shekara ta 2022 zuwa 2023, inda ya ci kwallaye 4 kuma ya taimaka 2 a wasanni 4 na gasar na PSV. Kada dai a shafa na ci gaba da sauraron labaran kwallon kafa a wannan tasha tamu. Duk dai a cikin rahotannin namu, za ku ji cewa Barcelona da Chelsea na tattaunawa akan Euro miliyan 27 akan dan wasanta.
an saka wato Frank Evermian a cikin jerin ɗan wasan da za su kara da Real Sociedad a wannan makon, amma bai fito daga kan benci ba saboda wanda zai fafata da shi Robert Lewandowski ya ci ƙwallo biyu ya bada taimako daya. Ansu Fati, Rafinha da kuma Ousmane Dembele suma sun ci ƙwallo yayin da Barca ta yi wato nasara da ci 4-1 a Anoti, yayin da wato makomar Aubameyang ta fito fili yana da kyau ya sauka shekara saboda zuwan Lewandowski kungiyar, kasancewa an bar shi a matsayin wanda ba a yi amfani da shi ba na tabbas ya iya canza abubuwa. Sai dai yanzu ba zato ba tsammani Albert Rogge ya ruwaito cewa Barcelona da Chelsea suna ci gaba da tattaunawa kan batun cinikin dan wasan, an ce kuɗin yana kusa da euro miliyan 22 wato miliyan 5 wadda ya dace sosai ga farashin euro miliyan 30 na kungiyar ta Catalan. Tun da farko dai Chelsea ta gabatar da tayin baki na euro miliyan 14 wanda Barcelona ta ki amincewa da shi, sun kara karin euro miliyan 4 a cikin tayin yayin wato zagaye na gaba tare da Marcos Alonso a cikin yarjejeniyar dan wasan da wato tsabar kuɗi. Bulgaria dai na son kuɗi ne kawai ga dan wasan nasu, kuma sun ki karɓar wato shawarwari duk wata yarjejeniyar musanya, kuma a yanzu sun kai ga wannan matsayi bayan da Chelsea ta sha kaye a hannun Leeds United da ci 3-0, inda Blue ke da burin ɗaukar matakin gyara. Aubameyang ya rataɓa hannu kan yarjejeniyar kyauta a watan January wannan shekara, kuma an rage masa albashi sosai a bana don matsawa ɗaukar wato matakin. Rahotanni sun ce albashinsa ya ninka sau biyu a kakar wasa ta bana, inda ya kai euro miliyan 9 a cewar Gerard Romero. Rage shi yana haifar da sadari mai yawa a cikin lissafin albashi, yana mai da sauki ga Barcelona in rajista Julius Kwandi wanda ya riga ya rasa wasanni biyu na farko. Bugu da ƙari wato ƙarin euro miliyan 27 na sayar da shi zai ba su damar yin ƙarin shiga kasuwa musamman game da sayan hannu kan Bernardo Silva da 'yan wasan baya biyu. A gaskiya ma suna shirin gabatar da tayin euro miliyan 9 ga wato Jabi Galan wanda albashinsa ya yi ƙasa da Alonso. Barcelona da Chelsea na da wato ƙwarin gwiwar cewa za su iya cimma yarjejeniya nan da sa'o'i masu zuwa. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji cewa wakila Antoni na Ajax wato na da tabbaci a kan raɗe-raɗen cinikin Manchester United, wakilin ɗan wasan da Manchester United take zawarci wato Antoni ya saka hoto a Instagram na ɗan ƙasar Brazil yana wato jin daɗin karawar da ƙungiyar Red Devils za ta yi da Liverpool a ranar 22 ga watan Agusta. Dan kasar Brazil din dai bai buga wasan da Ajax ta doke Stamford Rotunda da ci 1-0 a wato ƙarshen mako ba, tare da wato hasashe kan komawarsa ba. Ya kuma zauna a tsayin kungiyar ta Edison a ranar 20 ga watan Agusta, yana aikin motsa jiki ne kawai daga wato tawagar farko. Rahotanni sun ce dan wasan na Ajax ya amince da yarjejeniyar sirri da Manchester United, kuma ana shirin kai ta euro miliyan 94. Wakilin dan wasan ya wallafa wani hoto mai ban sha'awa a Instagram na dan wasan yana kallon yuwar wato sabuwar kungiyarsa. Dan kasar Brazil din ya samu daukaka a karkashin kocin United Eric Ten Hag a Ajax, inda ya buga wasanni 79 inda ya zura kwallaye 22 a raga yayin da ya zura kwallo 20. Yana cikin tawagar da ta lashe kofin Eredivisie a kakar wasan da ta wuce, kuma ya samu wato sha'awa daga kungiyoyin Turai da dama wanda Eric Ten Hag da alama yana cikin abubuwan kocin da Antoni. Dan wasan gaba na Ajax ya goyi bayan wato tsohon manajan nasa don sauya al'amura Old Trafford, yana mai cewa ta hanyar the European League a koyaushe
zan yi farin ciki aiki ga Erik ten Hag. Yanzu ina jin bakin cikin cewa ban sami damar yi masa hakan ba tukuna, amma na sani Erik na tabbata zai canza abubuwa. Manchester United za ta zama kulon mafi kyau tare da shi a matsayin shugaba. Kwantaragen ɗan ƙasar Brazil na da shekara 3 baya ya koma ƙungiyar wato a stand-up daga Sao Paulo a shekarar 2020 kan miliyan 14.18. Hukuwa jami'an Manchester United sun tafi birnin Barcelona domin tattaunawa akan ɗaukin De Jong. Jami'an Manchester United na shirin tafiya Barcelona a yunkuri na ƙarshe na sayan Frankie De Jong, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Raddabe sun yi takaicin neman ɗan wasa na Barcelona, amma duk da haka shugaban musayar ɗan wasa sun gamsu cewa za su iya ƙulle yarjejeniya. Siyan Casemiro kamfan miliyan 70 da United ta yi ya rage musu wato buƙatar sayan ɗan wasan tsakiya. Duk da haka kocin Erik ten Hag ya bayyana ra'ayinsa wato na De Jong ya koma Old Trafford. Mutane biyu sun sami kyakkyawar dangantaka tare da Ajax yayin da suka kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakarun Turai a shekarar 2018-2019. Barcelona na da sha'awar sallamar De Jong a cikin batutuwan da suka shafi kuɗi da aka rubuta, inda ƙungiyar ta Spaniya ta buƙaci ɗan ƙasar Holland ya rage albashi ko kuma ya bar Newcam. Ɗan wasan mai shekaru 25 ya riga yana bin bashin fan miliyan 17 na kuɗaɗen allowance da kuma biya daga Barcelona, tare da yiwuwar ba za a warware makomarsa ba har sai an daidaita batun. Ɗan wasan ya take leda a wasan da Barcelona ta doke wato Real Sociedad ci 4 da nema a ranar Lahadi, amma ana kallonsa a matsayin wanda za a iya rabuwa da shi. Ƙungiyar ta Red Devils dai ta yi yarjejeniya da De Jong, sai dai kuma ta ƙare ba saboda ƙungiyoyin biyu sun kasa cimma matsaya. Jami'an Manchester United yanzu sun tashi zuwa Catalonia domin wato rufe cinikin gabanin rufe kasuwar musanyen 'yan wasa a cikin 'yan makonni, inji Telegraph. Abubuwa da Red Devils ke fama da su na tsakiyar fili sun bayyana a fili ga kowa a wasansu na farko a gasar Premier da suka yi wato rashin nasara a hannun Brentford da kuma Brighton.